gama wasa na yi zanne za mu kama kashin yayan mutane waɗanda barayi ke kashe yau mu fara riki mai ba da tausayi kai can kai na gambo tun ina karami dan kankane haka sada ba ni da tsinka ban da lura sada ban da ragowa ban da tausayi ba ni da imani sa'an nan ni na ga mace tun tashin duniya ta ki da har ƙarshen duniya ta bani kuma ganin mai irin ta ne dai zama cikin soja na yi zama mayan barayi an ne tare hanya da ni an tare da mutane an mace su inda ya ta mace wadda ta aje ƙarhen rahimeshin kulu tun da farkon duniya ga ko cikin maza ko mata kai har ƙarshe mai kalan ba ni kuma ganin mai irin ta don ni ina gana bode nan gangare in jaba na gama wasa na ya zamne sai ga karamar mota uzurce an ka bani takarda wai in tai agumka ni ce mini ka tsinto a agumka duk waɗanda ka sata an tsare wasu an kashe wasu ina tai wani zani cewa mai mota ya ba da bayanai ni da kwaɗe halin maroki sai ni ce tsaya ka aci banza ba ni nana da ni shiga mota mun ka tai agumka an ka buɗe gida sai na gada cijo mai gashi da gene ya saje ni gawarin gashi ga kai ni cewa aika min takarda ce ni aika ma takarda ni ce tuba baba kai ka ga malami ne ko na azali ma min yana ashe mugu na dan gatanwa sai ni ce mai tuba baba a saka cikin manyan mutane ka daina halin yan yara yara sai ce magana banza da wai ina tuba halan wa za a ce min ni ce don Allah baba tuhuwa sai ce ke don Allah ya wasa ni ce ba ni wasa inda kai ka aika ba ni wasa tun da ka zama tsoho hakan ga ka da game ka yi saje bibi harin gashi ga kanka nan ko akwai da ni ya yanzu gashi danganan sai ya tabe din tuma ito da ba haka nan raina ka so sai yayi gida Aisha mata ne ya ce wai ga muna ga inda shege an ce zahi wasa shege ya ce ba hi wasa ce tsoho ba ta na mina wallahi ni ba wani wasa sai ya bara ya tazo ta ce mi asa aba ka hasa kan da ka zo yawo gidan ga mun ji kai a dan izga maroka ba Allah raya ka kai ba ka kidi garka talaka daga barayi sai barayi tace to wannan tsohon dan nan dai shi dan harin gidan ga shi dan auta gidan ga ba mu da shi ka banda dan ga ya isa aure ga ka zaka zo Allah kwana kana shirye da banaka duk wani shege nace ke mi rana yi wasa da ku dai dau mota aba ita ta san ta shari'a ba ni son ta don akwai wani guntu ban gabawa don lokacin da ina waƙar barayi ba a bakwai biyu lahiya laubantar da shari'a bai kawo don in shari'a na sa in dai na wasa da hanzu da kalan guba na kauna na sha zagi na ganu ne na sha addu'a na ga yassin na sha daure na ga tara albarka mugun ci daga gashi ina yi ban bari ba balanta yanzu da Allah ya raga min ban ka ubari ne sai in mutuwa ta dauke da na ga mai buga gangama su zamba in ka bar shi wa za a ce ma dan mutanen shiga wa za a ce ma rage kiɗin nan dan imamu ji kalliman rago da kankare dan malam sai ni tace don Allah ya wasa ni ce da ku bani kujera maka kyauta haji da barawo ba ni so ne ba ta da lada tace kai banna ya an baka kujera maka yarda ka kai ka gano ta ran mutane kana bi za izga na bugunka ko ba ta da lada babu lahi ba ka dai kashe ko sishin ko buba ta ta gaskiya sai ni ce maka in ce so yi wasa je ta gida wajen mijinki ya ishe mai 80,000 ya yi sago ya sadda kai kasa ya yi sakwankwam ya yi jangon baya da ko sisi na kai ne sai jami dangi sun ba shi ramce in ji awana ta ki arwa ko ba ko ba sisi in ko ba in kwana ina mugun kiɗin ga